بسم الله الرحمن الرحيم يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wani farko na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. malam menene matsayin yaban annabi da ake yi da kaɗe-kaɗe? domin malam na kasance da ina saurare sosai to kuma sai na ga akwai kaɗe-kaɗe a ciki, sai nake da tambaya akan shin hakan ya yake a matsayin musulunci. To ya kamata mu fahimci manhaji na ahlus sunna wal jama'a dangane da yaban annabi. Ahlus sunna su suka fi kowa yaban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai dai muna yaban manzon Allah ne bisa yadda alkur'ani ya umarce mu, bisa yadda manzon Allah ya umarce mu. Kuma duk da cewa manzon Allah ya umarce mu da mu yabe shi, amma da kansa yake cewa kar ku yabe ni sama da matsayina, la tatruni kama atratin nasara isa ibn maryam, kar ku yabe ni kamar yadda kiristoci suka yabi annabi isa. kenan ma'ana kar mu dau manzon Allah mu kai shi matsayin da ba nasa ba, an gane ko? kamar yadda kiristoci suka kai annabi isa matsayin da ba nasa ba, har suka ce Allah ne, suka ce dan Allah ne. kuma wallahi ko mun yadda ko mun yadda ba, akwai musulman da suke yaban annabi suke bashi matsayin Allah. yanzu misali idan ka duba mai alburda abin da yake cewa wa min judika dunya wa darratiha wa min ulumika ilmi lauhi wal qalami, wa min judika dunya wa darratiha, saboda kai akai duniya akai kishiyarta ita ce lahira. wa min ulumika ilmin lauhi wal qalami, Allah ma ya sami iliminsa ne daga wajenka. Allah ma ya sami iliminsa daga wurin manzan Allah, to kuma wai dole sai ka yadda da wannan cewa yabo ne daidai ne. Wal iyadu billah. To dan haka ya kamata duk yaban da za mu yi to mu yi shi a da'irar shari'a. Shi yasa bai kamata mutum ya yabi manzan Allah ba sai yana da aƙida, yana da tauhidi, ta yadda ba zai baiwa manzon Allah matsayin Allah ba, a zai ajiye manzon Allah a matsayin da Allah ya ajiye shi. kaga a wancan hadisi yake faqulu abdullahi wa rasuluhu, duk lokacin da za ku yabe ni ku ce bawan Allah manzon Allah. ina fata an gane. to shikenan sai mu ga yaya sahabban manzon Allah suka yabi manzon Allah. ai in dai waka ce akwai sahabin da manzon Allah ya umarce shi da yi waka din, shine Hassan ibn Thabit, kamar yadda yazo cikin Sahih al-Bukhari. manzon Allah yake cewa kai musu zambo, ujuhum, yi musu zambo, fa inna ruhal qudus ma'aka,
mala'ika jibril yana tare da kai. To amma masu kiɗa aka kawo kamar yadda ake disko yanzu, kaga baiti yayi da baki, hajauta muhammadan fa ajabtu anhu wa inda allahi fi dhaka aljaza'u hajauta muhammadan barran kariman rasulullahi shaymatuhu alwafa'u. kai wa manzo wato hajauta muhammadan, kai wa annabi muhammad zambo, fa ajabtu anhu to na wato na tare masa, wa inda allahi fi dhaka aljaza'u kuma ina kaunan kyakkyawan sakamako a wurin Allah bisa kariya da na bai wa annabin musulunci. hajauta muhammadan, kai wa annabi muhammad zambo, barran ba wanda yake cike da yi wa Allah da'a, kariman wato mutum mai karamci, rasulullah shine manzon Allah, shaymatuhul wafa'u dabiyoyinsa shine cika alkawari. to haka yayi ta yi ba kiɗa ba komai, amma yanzu har waje ake fita ake so kayan disco. Zama ka duba su fa masu irin namu bayi, wani yana cewa ya Muhammad ka kula da ni, to wanda bai kula da kansa ba zai iya kula da wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba zai iya jawo wa kansa amfani ba, ba zai iya ture wa kansa cuta ba, shi ma sai abin da Allah ya ga dama yayi da shi, wanda wannan shine surarsa, ya zai kula da wani. Kaga anan kana baiwa manzon Allah matsayin Allah ne, Allah shine mai kula da kowa da komai. Sannan kuma ina kiɗa ya samu asali, ko da sun ce lokacin da manzon Allah ya hijira an tare shi da kiɗa, wannan ba gaskiya bane. To don haka dai ka gane irin waɗannan abubuwa da ake, wallahi su kansu malaman bid'a wasu suna shakku akan irin abin da ake. Kaga irin kidan da aka yi tallan sauro, kuma wai ci za a yi wa manzon Allah. An yi kida, an yi waka, an yi tallan sauro, kuma irin wannan ayi wa annabi. Ko kuma a samu wata waka ta Indiya a canza ta wai ana yaban annabi da ita, kuma kowa ya shiru ba wanda yake faɗa magana. La yuharriku sakinan wa la yusakkinu mutaharrikan, ba mai cewa komai. Allah ya tsare mu. To da haka kamar yadda ka fahimta irin waɗannan yabo da ake kuskure ne. Idan kana son yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akwai wanda suka yi a rubuce yana nan bisa aqida da tauhidi, ba a kai manzon Allah matsayin Allah ba, an ajiye shi akan matsayin da Allah ya ajiye shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka dai wannan kada ya saba wa shari'a. Na'am. To a gane dai Allah cewa ya ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ina fata an gane. Zaka ga cewa fi sabilillahi mu ma da muke yadawa din, wato ma'ana kamar dada tarwijin barnan muke, mu ma za mu samu kamar su. Sai dai mu yi adalci. Sai dai mu ce kuma duk irin waƙoƙin da suke yi wannan din duk barna bace. Wata abin zaka ji duk da kiɗa ne za a ga wato ma'ana akwai abin mai kyau a ciki. Wannan shine adalci. Akwai abubuwa wanda ba su saba wa shari'a ba a ciki, amma mu gane babu inda waka ta yaban annabi take da alaka da kiɗa. Amma wallahi wasu in ka saurara kiɗan akwai kiɗan waka ne, amma za ka samu abubuwa ne masu kyau a ciki. Wannan shine manhaji na ahlus sunna. Da haka ba mu ce duk abin da suke banna bane, amma a gane kiɗan banna ne. Akwai kuma wasu abubuwa da ake faɗa sun saba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wasu abun daidai ne. Na yi magana alburda ba dukkanin ta ne banna ba, akwai abin kirki a ciki, kamar da la'ilul khairati ne. Akwai abubuwa wanda sun tabbata sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wasu kuma kurakurai ne. Dan wannan shi ya kamata a yi bayani, kar a faɗa abin da yake wato ma'ana mutum ba zai iya kare kansa a gaban Allah ba duk abin da suke faɗa ne banna ba. Wasu abubuwan suna da kyau, sun dace da addini, to amma dai a yi na addinin sosai yadda annabi ya koyar. Wannan shi ne daidai. Allah ya samu dace. Allah ya shirya da mu, ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, ya nesanta mu daga dukkan abin da ya saba wa koyarwar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. كان خيرا لهم وأشد تثبيتا
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما